ka san me ina jin ka. wallahi nake ga maka kaf garin nan ka san ni ne celebrity kai tsaya ka ji wallahi ko mun je wurin show din nan ni za a zaba A ba ga yan mata suna bi na ba. saboda kai wane Saboda ni likita mana. likita Likita. to bari ka je ni mawaki ne nake ga ma kuma dan wasan Hausa kai nake ga maka in mun je wurin nan fa ba wanda za a zaba in ba ni ba Ni ina a likita in rashin lafiya ya zo dole ni za a nema. a'a Ha. to nake ga ma wallahi duk wannan magana Iya kalita kalita. abinda ka gani kenan wallahi ba za ka ji It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.